bawa ne yadda kowa yake bawan Allah. Salamu alaikum malamai. Wa alaikum assalam. Wa min al-bida'i tahdid al-atiyah illa al-tariq mu'addadan al-rasul al-karim. To akwai kuma wasu a gaire malamai a kore suna ta muku karya ko ba ku karanci addinin ba su kuma sun ki su nuna muku addinin din sai suna nuna muku fa'ida kana son kai arziki kana son a kare ka kada musiba ta same ka to ga addu'a nan ka karanta goma sha kaza kaza to wannan musiba ne bid'a ce muguwa karanta wani addu'a wanda aka kayyade ta in dai manzon Allah bai zo da ita aka kayyade ba muna yin sallah muna tasbihi 33 kun ga su aka kayyade wannan annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya zo da su a haka nan amma in yau wani zo ya karanta fatiha 10 ba haka kuma addinin musulunci ya zo da su ba to ya zo da bid'a ya kawo bid'a ko ba za a yarda da shi ka duba fatiha ne ba to me kake ga to in asalin addu'a ma lam tarid anil ma'asi anil rasulil karim sadiqil masduq in addu'a bata tusbo ta hannun manzon Allah ba kuma har yanzu aka sa mata dokoki me kake ga to wala haula wala quwwata wa haka za ta khafiful athman li amali haka kuma ke bance wasu kwanaki duk wani aiki wanda yake na addini kama yaf'alu ba'd al-jahla fi yawmi thalithi wa sabi'in wal arba'ina ba'da mawti mayyitin kamar yadda wasu jahilai duk gaggun malamai suka kirayi mutane su zo su yi sadakan kwana uku yau wani ya mutu kwana uku kenan a zo a yi buki yau wani ya mutu kwana na 7 kenan a zo a yi buki yau wani ya mutu kwana na 40 kenan a zo a yi buki sa'annan wannan buki aka ba shi suna sadaka to kun san shi wadin nan don annabi yana cewa irhamu amwatakum bi shay'in min ad-du'a wa sadaqa yace ku ji tausayin mamatan ku da yin masu addu'a ko yin sadaqa amma bai sai yau ma kaza wa kaza ba bai sai ku yi shi ranan kaza da kaza ba don haka cewa a rana na kaza ake yi a rana na kaza ake yi to ba addini bane gaba ɗaya bid'a ne ko wanda yake yin wannan ya fi tsari na addinin musulunci wala haula wala quwwata ومنها الاحتفال لمولد النبوي تشبيها بالمسيحيين يلا دغ سيكي موغان بيديي كيران متاني احدو ازو اي بوكين تونا هايبوا رانا هايبوا مغن الله صلى الله عليه وسلم wannan babban bid'a ne wato wasu diggun musulmai wai sun ga kirista suna yi suka ce mu ma mu yi abin mamaki ana ruwan ka da abin da wani ke yi addinin sa daban naka daban bayyiwa ga wani yana son giya ne ma yake ne ma sai yana sha don haka ne waɗannan malamai ba su da hujja wannan bid'a ne su ma sun yarda bid'a ne amma su ce in an yaka akan sami kudi to wannan kudin yana kama da naman da ake sa a jikin ku kujiya a jefa a ruwa kifi ya kama ya mutu wannan al yaqum al imam fi du'a ba'da salati har yanzu musiba ne bid'a ce muguwa bayan neman yayi jagora ma mutane na sallah ya kuma yace bari in maku jagora na addu'a ku yi salatul annabi goma goma su tabe wannan bai san addini ba bai karanci addini ba wawa ne bai da an da ya dogara wannan gaba daya a mai da shi waje guda ومنها الاستماع الذات في يوم صادق للموليد لوليمة قطع سريع كما هر يجو ما لما يسون زاقا سون زاقا بس دا عند إسلام يسي رانا دا أكا إما مسلا يبوا إيا كي رانا بقل فو أتاردر أتبا تبا سولا باب عند سكا سامو سيدو سامو أنشي أيكي أما سيسكا سيدوني سيسوني أنا كلا وات إنما سيدين الدين المسلمين annabi yana cewa wa alal muslimi an yuti Allah fi ma yuhibbu wa karaha wajibi ne akan musulmi yabi Allah akan abin da yake so ko akan abin da shi mutumin baya so duk dai yabi Allah in Allah yace ayi shi kawai ka manta sarki ne mutu da sarki da din kowa ah don haka ne sai ka zama nami da wayewan gari ya jima nabi wai zai je gidan wani suna to ka tuna ko da mutum miliyan suka taru a kofar wannan mutum aka sa maroki ya tashi ya faɗi sunan ɗan kwana biyu ka tambaye su bai san sunan ba to wace raya sunan ɗansa uwa da uba da waɗanda suke zama gida tare da ɗan don haka addinin musulunci ya ce wannan sunan ana yin sa ne a nan gidan ba tare da wani bako ba
wanda ba zai yi imfani wajen kaza sunan yaro ba ba zai ba za a gayyace shi ba don haka ne a ce iyaye su suke daga sunan dan su har ya fita waje mutane su ji su rike wala haula wala quwwata wa min haddu'a bima lam yati bihi rasulul karim bidi'a ce mai kwatarwa mai halakatuwa yin addu'a da wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai zo da shi kaga anan kai ka kago addinin ka kago kai ma ka raba da wanda kusa da wanda annabi ya zo da kamar Allah ya bai annabi aike ka ce to ni na ganawa a tara mani kusa da na Allah dai kaji mushriki batacce murtaddi alil islam kamar ne ka salatul fatih kamar karanta salatul fatih kuma ta kalaha da wasu addu'o'i shirme tarkace waɗanda ake tsafi da su ake karanta su kamar me wani zai ta tunani akwai wajen salati ana kiran ta salatin nariya allati yaz'amu ulama isuwa yaz'amu ulama usu anna man qara'aha malamai muggan malamai suna ce wanda duk ya karanta ta 4444 talhallin ukadu wa tantaridu bihil qurabu wai duk wani shirin da aka maka zai yare duk wani bakin suke na duniya zai yare bal hada shirkun wannan ba za mu ce ma bid'a ba sai mu kira shi shirka ne in kana son ka fahimci wannan magana ina taba shi sama sama ne ka dan ka dan ka dan ka dan ne don mun iyaka in tuna maka ka je ka je shike ka je ka duba inzuru bi minhajil firqati al-najiya ka duba littafin nan da ake kira minhajil firqati al-najiya ka duba shafi 101 zaka sami an yi dogon magana akan salatin nariya wanda kuma har wuta suke hurawa su zauna a tsakiyar abin nan a gefe da gefe wuta sai su ne mai kun fudu daya gaba daya kudu daya arewa daya yamma wutan kuma tana tsakiyar su duk sun bata baya kowa yana karanta salatin nariya daga cikin su kowa yana karanta 1111 ko abin da yake karantawa kenan sai kaga sun hada 444 sun ce in an yi haka sai bukata biya in ma kana son gari guda ya ke ne shi kenan sai wuta ya tafi a gari kun gani da ne wanda ba su da nufin sharri ai alheri sai sharri nufin su duk wato nufin su gaba daya sharri kawai a kasa in ma rawo ya zo wanda yake mai haki da makami su ce yawwa to za mu baka yadda za ka yi nasara ka je ka kashe mutane ka sami kuɗi nawa za ka bani amma shi fa an ce mata malam ne wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim amma an ce ba su ne tantsi ne ba mai tantsi ne daban wanda ya bai mai haki da makami ya taimake shi yayi encouraging din sa ya je ya ci gaba shi din menene ne mai tantsi ne wannan subhanallah Allah ya tsarkake amin وقديما بهذا علماء السنه قول القارئ بعد قراءه القران صدق الله العظيم اي با كدان بني سو malaman sunna bidiya ba ta kasa sai sun nuna ta da dadewa malaman sunna din suke ga karanta alqurani kana ce صدق الله العظيم suna ce ta'ala ne aka samu asalin kalmar nan ta'ala suka samu صدق الله العظيم din da dawa malaman sunna din suke ana su ce ba ta dai cikin alqurani to me hada ta da alqurani malamai dukkan bid'a suka yi bincike a kan wannan har suka ce wala ya'rifuna man itara'ahu ba su san wanda ya kawo kalmar na makaranta alqur'ani cewa ta da sallallahu alaihi wa sallam amma in kana so bincike mai kyau ka karu da bayani to ka duba wannan littafi da nabi ilhajul firqati al-najiya ka duba shafi 119 za ka ga bayanin da yayi a wajen ya jama'a akwai al'adun muggaye hanyar jamfara hanyar kata wanda malamai suna yi shi yasa in sun ji zamu wa'azi hankalin su duk yaro ne su ce to za a yi fada fa a garin nan ai ba fada ba ne hanyar da yake bi yana shuta ne mutane za su gane fadan sa kawai kada a gane ba wani yau gane iyaka in ka fada ma mutum kai na ziya ka bai mutum a divan ana ruwan ka da shi kuma balle a ce za ka fada da shi na ce maka in ka je za ka sami hanya su biyu ka fita dama ita ce mai kyau da kaje kaki kaji ta hagu ana ruwa na kaje kaji ta hagu kaje ka fada ma wani hadari shi kenan iya kamar wa'azi matsayin sa kenan wai la ta ba'du a'mali sayyi'a akwai mugayen ayyuka wa min hal bida'i man wa hada kitbun wa tirawu wani yakan mutu a zo a ce to jama'a akwai abin da ya bari a masa fidawu ko kuma masu gadon sa su tara a masa fidawu me ya fidawu a fanshe shi daga wuta
a zo ai ta karance karance a ce to shi kenan an fante shi daga wuta kai kuma ka yarda aya muje da wannan eh kuna yarda wa Allah ya sami insani illa ma wa Allah ya sami insani illa ma ta wa Allah sa'ahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa to ana masu hidayi din ga abin da Allah ya ce wa Allah ya sami insani illa ma ta wa anna sa'ahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa abin da Allah ya ce kenan to kai ko malam a gaure wani dubara kake nuna wa mutane ka karbi tinkiyar su ga yanka ka karbi kudin su kai Yusuf ne ka tayo abin nan tumatir da mangira subhanallahi narun akanta kaki wuta dan menene kaki bayyana ma mutane addini sai ka bayyana musu damfara walaka ba'du a'mali sayyi'a allati yaf'aluha mushriku najeriya akwai mugayen ayyuka masu yawa wanda mutanen najeriya suke aikatawa kamar me mushrikan najeriya don haka ne abinda yasa nake mushrikai ba duk mutane ne suke aikata shi ba sai mushrikai din in ka ji wannan aiki kana yi to kai ne mushrikin la yusafiru illa bi izn illa idha ayyana lahu alimun qulama isu yawma wa sa'ata ba su yin tafiya sai malami ya gaya masa ranar tafiyan ya gaya masa lokacin da za su tafi wannan shine sai sun dauki sa'a a haukata ba ruwan su da Allah ba ruwan su da addini sun dauki wani mutum sun mai da shi gunki ya mai da kai kai kuma timba wani itace ta anda duya duya da kai sai ka duya sai sai to shikenan ka bari sai ran litinin ko ran kaza daidai karfe 9 amma ka kawo wani abu to ka tuna ba Allah ne madaukakin sarki yake sanar da annabi ta aiwa azan ta wa tawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin Allah madaukakin sarki yana faɗa ma annabin ta fa idza azamta wa tawakkal ala Allah in ka shirya zaka yi tafiya ka dogara da Allah sai ya zama duk wanda ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama zan yi tafiya sai annabi ya ce fa idza azamta fa tawakkal ala Allah in kai niyyar tafiya to ka je ka dogara ga Allah kuma har yanzu ka tuna Allah ne yake ce ma annabi inna allazi farada alayka inna allazi farada alayka alquran laraduka ila ma'ad Allah ne kika annabi ya yi tafiya ya bar makka zuwa madina Allah ya ce masa a wanda ya baka wannan littafi shine alqurani zai sake mai da kai wannan gare don haka ne a ce Allah ne a ce ke tafiyar da mutum Allah ne yake mai da mutum ana wai wanda ya je wajen malam ya ce zan yi tafiya ya ce ana zan yi wata rana zan tafi malamin kawai yana shakkara masa kariya subhanallah yana da ban mamaki kwarai abinda mushrikan Najeriya suke yi in sun karanta alqurani duro kon Allah ko dun tsoron wani abu kada ya afka masu amma ba su yi sai sun zubba jini wala yaquluna Allah biduna iraqatid dam wa yaquluna ilahun yuhibbu iraqatid dam ba su karanta alqur'ani ko su roki Allah sai sun zubba jini suna cewa Allah yana so abin nan a zubba jini dan dai Allah sai lam yanala Allah alaha lam yanala Allah luhumuha wa la dima'uha wa la Allah kenan yace zubda jinin da kuke yi dun wani abu ko me yace jinin ba zai iske ne ba naman abin ba zai iske ne ba tsoron Allah da aikin da kuke mai kyau shine kawai zai sakanta muku ana malamin da yace to ai wannan babban sadaka za a nemo dole ne wannan zai kai jini subhanallahi kuma har yanzu yana daga cikin من أكبر فتنهم يكتبون القرآن ويشربون تشرب بهم الثمن sai a gamfara wani sarki ko wani mai arziki kullum ana rubutu a kai masa a kwalba yana sha ana ce wannan rubutun da zai sha zai kare shi kaza zai kare shi kaza wannan har yanzu alqur'anin nan an saukar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi aka saukar masa kuma alqur'anin nan an saukar ma annabi yana tare da sahabbansa wa fi abwabihim nazala alkitabu kullu ba'il azim wa kullu wa kullu